da Kaduna da birnin Zaria. Na ga masoya da abokai na haɗin yankin barzo masu guda mini lalai su yi kin kuka ce na zo ba ni dogo a ce mini hayi wanda muradi ne kai shinkafa idan bai ga tozo amma ya kamo hannun albarki kan ku shigo taruwa. Saka da abokina mai tafiya shi ne na ja na faɗi da suna wai hero. A da lafiya ba yi. Ka fita ko fita ya lura yau ta ko san ba na zo. A cikin su suna cewa ina zo to ba ka ta zo. Idan lokacin shata ya ce wa akwai gobe ya zo. Idan na zo wurin taruwa ka tilas in furzu. Ta shuka taka 'yan mata har mace mai bado. أنا في أواقي أنا تكسر يا لقمة كاي إذا لازم أقول أنت بتقوم بتكامل زلي كما كرنك قريني نجا أنا ولا تبلي قريا شيء نادي وانا نسكي زيدني وانا نيك يا أنك ما شلني تبالي وتوجهه إنسا أي سعبدو بيرو Sayaro أنا في أواقي na ga basashe da na je ƙauye mota na birni masu kuɗi su ne ke cin nama a banki ga momi wanda ya samu lalle ya samu ba shi da alhini wani na karanci gudda ma'ashi ne takon tsantsai ne a shigari hawa ne shi ne wannan ke yi wa haruna zango da kasanani ne a wata na danyo wanda gudun mai nuna soyayya wasu minci na gano masu kushe da kushe wani yawa ne misali na auno shi kifi a cikin ruwa zai zauna kan yi shigo mai gaskiya bai koya ne yadda na je ko a cikin taro. Thank you Haruna Zango Allah ya ƙara basira ta